وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘yan uwana musulmai, zan yi amfani da wannan dama domin na tattauna akan wasu mutane waɗanda suke masu daraja wanda babu kamar su a cikin wannan al'umma. Su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin cikamaki na annabawa, kamar yadda yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, a wata ayar wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nadhira. Allah ta'ala ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi biyayya kuma yayi koyi da shari'ar annabawan da suka gabace shi a baya. Allah yake cewa ulaika allazina hada Allahu fa bihudahu iqtadi, ulaika allazina hada Allahu fa bihudahu muqtadi. Wayannan su ne wayanda Allah madaukakin sarki ya shirya, dan haka kai koyi da shiryarsu. Haka Allah ya gaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga baya Allah madaukakin sarki ya taimaki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wasu abokai sahabbai wayanda suke wato taimaka wa tafiyarsa. Allah ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim. Haka al mu'minin a wannan aya su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, a takaice wane ne sahabi? Malamai sukan yin maganganu akan kawo tarihi ko kuma wato definition na abinda ake nufi da hakikanin sahabi. Wasu ce wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ce wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakikatan sahabi shine kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo ta'rifinsa a cikin littafin Nukhbatul Fikr tasa, wanda shine ta'rifin da yake shamil, wato shine ta'rifin da yafi kowane ta'rifi na sahabi, wanda zai maka bayani akan wane shine sahabi. Shine huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam mu'minan bihi wa mata 'ala al-islam walau takhallalat riddatun fil asah. Wannan shine ta'rifin da Ibn Hajar ya kawo a cikin littafin Nukhbatul Fikr, cewa huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam mu'minan bihi, shine wanda ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan wa mata ala al-islam, kuma ya mutu akan hanya ta musulunci, wato ya mutu musulmi. Walau takhallalat riddatun fil asah, ko da an samu ridda tsakanin musuluntarsa da kuma wato ainihin dawowarsa musulunci a matsayinsa na sahabi. Idan muka dawo bayani akan wato wannan tarihi, shine huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan akwai bambanci tsakanin a ce wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma a ce wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mai bambanci. Wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka ce shi kadai ne sahabi, to akwai sahabban da a zamanin sa makafi ne ba sa gani. A kaga su sun haɗu da manzon Allah amma ba su gan shi ba, kenan sai a ce ba sahabbai bane? A ce wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ma'anar ta fi fitowa fili. In ka ce wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga irin su Ibnu Ummi Maktum, mai kiran sallah ne, makaho ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riski zamanin manzon Allah, amma ya ga manzon Allah ido da ido bai gani ba. Kaga kenan wannan yana nuna mana me, wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a samu imkaniyatul liqa, sannan kuma yana mai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yana mai imani da shari'ar da Allah ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita. Kaga irin su Abdullahi ibn Jahash, irin su Ibn Khatal, duk ba za su shiga ba, domin su ba su zamanto masu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan wa mata ala al-islam, ya kuma mutu akan musulunci. Wato kamar in ka ɗauko irin su sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Uthman, sayyidina Ali, kaga waɗannan sahabbai ne waɗanda sun kasance tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai, kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati suna kan addinin musulunci, kuma suna karfafa wa musulunci, ko ba su bar musuluncin ba. An fahimta ko? To kaga wannan ba su ridda ba, sun mutu akan musulunci. Da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama, irin su Anas ibn Malik, Abi Hurairah, Abi Sa'id al-Khudri, Abdullah dan Abbas, Abdullah dan Umar, Abdullah dan Mas'ud, da sauran sahabbai waɗanda suka tafiyar da wato ainihin gudunmawa
wajen bawa addinin musulunci gudunmawa bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu wanda kuma su suka yi ridda bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi ridda kuma daga baya suka dawo musulunci, irin su al-Ash'ath ibn Qais. Ash'ath ibn Qais musulmi ne, sahabi ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da cikin wanda suka yi ridda suka bar musulunci. Sayyidina Abubakar ya yaƙe su, kuma shi Ash'ath ibn Qais aka kamo shi a cikin fursunonin yaƙi, aka kawo shi gurin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, yayi nadama. Sayyidina Abubakar ya karbi nadamarsa, ya koma musulunci, ya aura masa ƴar uwarsa. Da haka a ra'ayin Imam Shafi'i, dukkan mutumin da yana musulmi, sahabi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga baya ya yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya dawo musulunci, a ra'ayin Imam Shafi'i wannan mutumin sahabi ne. Shine ma abinda Ibn Hajar ya kawo cewa walau takhallalat riddatun fil asah, ko da akwai wani wato ainihin khalal tsakanin musuluntarsa da kuma yin wato ainihin riddarsa. Amma a ra'ayin Imam Malik da Abu Hanifa, su suna ganin cewa wannan mutumin in har ya ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko da ya dawo ya ƙara musulunta ba zai zama sahabi ba. Wannan shine ra'ayin Imam Malik, Malikiya kenan, da ra'ayin Abu Hanifa. Amma gaskiya ra'ayin Imam Shafi'i kusan ni na mafi gamsuwa da shi, akan cewa ko da yayi riddan ya dawo ya ƙara musulunta kafin ya mutu, in dai sahabi ne aslan da, to sahabin ne. Wannan shine wato ainihin sahabi a takeice. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suke da hadisai da dama a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa yawan ruwaya, irin su Abu Huraira. Ga wannan suna da yawan ruwaya. Hadisi Abu Huraira yana da hadisai da ya rawaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai kusan 5,000 da wani abu. Irin su Aisha radiyallahu anha, mahaifiyarmu, sannan kuma irin su Anas ibn Malik, Abdullahi dan Umar, Abi Sa'id al-Khudri, da wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yawaita ruwaya a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma irin su As-Sunabihi ibn al-A'sari al-Ahmasi, wanda Tirmidhi ya kawo a cikin sunan nasa a shafin farko, wanda yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda Tirmidhi ya faɗa, hadisin sa ɗaya tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa inni mukafirun bikum al-umam fala taqtatilunna ba'di, cewa ni zan yi alfahari wato ainihin da ku a cikin al'ummu wajen yawa, dan haka ku ringa kashe junanku bayan tafiya. Hakika yan uwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bawa addinin musulunci gudunmawa. Shi sa Allah yake cewa lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Kaga Allah ya yabe su a ƙarshen ayar. Allah ya ce ulaika humus sadiquna, kaga bai ce munafiquna ba, bai ce kafiruna ba. Amma yanzu kaga wani mutumin zai zo yana zagan maka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi kokari sai ya ci mutuncin su, sai ya zage su, sai ya keta alfarmar su. Duk wanda zai yi wannan, hakika yana so ya fasa bango ne ya ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce lil fuqara al muhajirina, talakawa wa'anda suka hijira daga ina, daga Makka zuwa Madina, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, gashi an fitar da su daga gidajensu, an hana su dukiyoyinsu, an kwace musu. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, ba abinda suke nema sai falala daga gurin Allah da kuma yardar Allah. Wa yansuruna Allah wa rasula, gashi suna taimakawa addinin Allah, su taimakawa tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ulaikum sadiqun, wannan sune masu gaskiya. Allah ya kara cewa Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج إلى آخر الآية. يتي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي محمد تنسى عن الله، سيتي والذين معه وإن دسكي تاردشي أشداء على الكفار ما سننين أكن كافرين amma ruhama'u bainahum, masu tausasawa ne a tsakaninsu. Wannan yabo ne Allah yake wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce tarahum sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, zaka same su suna masu yawan ruku'u, suna masu yawan sujjada, suna masu neman falala daga wurin Allah da yardarsa.
har ma at-taura da linjila ta yi bayani akan me sifar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ba alqur'ani ne kawai yayi bi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har qur'ani har at-taura da injila wa mathaluhum fil injili kazar'in akhrajahu to Allah ya ce zalika mathaluhum fit taura wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraj Allah ya dinga buga misali a wata ayar Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari wal-ladhina ittaba'uuhum bi ihsan kaga as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin yan farko wayanda suka hijira daga Makka zuwa Madina wal-ansar da mutanen daga Makka zuwa Madina wal-ansar da kuma mutanen Madina sai Allah ya ce wal-ladhina ittaba'uuhum bi ihsan da wayanda suka bibiye su da kyautatawa kenan Allah bai raba ihsani ga sahabbai ba malamai suka ce saboda kowa ya sani abinda yasa Allah bai raba ihsani ga sahabbai ba saboda sahabbai Allah ya tabbatar da cewa muhsinuna ne amma waɗanda suka biyo bayan sai aka ce bi ihsan kaga kenan duk wanda ba sahabi ba in har bai bi tafarkin sahabbai ba wajen fassara alqur'ani ya saba wa fahimtar su wajen sharhin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba fahimtar su to ko shakka babu bai daga cikin muhsinuna kuma Allah ya ce wallazina tabauhum bi ihsan ila zuwa karshen aya yan uwa akwai ayoyi da dama a cikin alqur'ani wanda suka yi magana akan falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ciki akwai hadisi a cikin hadisai akwai hadisi da yake cikin sahihu muslim hadisin abi huraira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum mafi alkhairun mutane sune mutanen da suke a zamani na suwaye a zamanin sa sune sahabbai thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum sai wa'anda suke bin su sai wa'anda suke bin su kenan wa'anda suke bin sahabbai sune mai tabi'ai wa'anda suke bin tabi'ai sune tabi'ut tabi'in irin su Imam Malik rahimahullah alaihi rahmatullah wannan yake nuna mana kenan mafi alkhairin mutane sune sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas so sannan wani hadisi cikin sahih al-bukhari da muslim hadisin abi sa'id al-khudri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbu ashabi kar ku zagi sahabbaina kaga anan sarahatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana da kada a ci mutuncin sahabbai kar a zagi sahabbai ko izgilanci kake wa sahabi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya kawo fifikon sahabi da wanda ba sahabi ba sai yake cewa fa wallazi nafsi bi yadi na rantse da wanda raina take hannunsa law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma adraka mudda ahadihim wala nasifa na rantse da wanda raina yake hannunsa da a ce ɗayanku zai ciyar da kwatankwacin dutsen uhudu na zinare ba zai kai mudun ɗayansu ko rabin mudu ba abinda ake nufi da mudu shine haɗa tafukan hannaye na nan guda biyu gaba ɗaya sai a zuba mun abu ya cika wannan shine mudu ɗaya a yanzu a duniya ba za a samu zinare wanda ya kai girman dutsen uhudu ba za a samu in za ka kewaye in za ka tattara zinaren duniya gaba daya ba zai kai girman dutsen uhudu ba amma inda a ce mutum zai zamanto yana da zinare kwatankwacin dutsen uhudu ya sayar da shi kudin ya yi amfani da shi wajen ciyar da al'umma a wannan zamanin amma sai ka samu sahabi kuma ya zo ya ciyar da abinci kuma shinkafa da wake nan ya ciyar da koda gwangwani daya to ladan da sahabi zai samu kai ba za ka samu rabinsa ba kaga wani yake nuna mana afdaliya ta me ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan wani hadisi ya kuma tabbata a cikin sahihul bukhari sahihu muslim hadisin abi musa al-ash'ari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ainihin an-nujumu amanatun lis-sama manzon Allah yace taurari su kamar aminci ne ga sama dan haka idan wayannan taurarin suka tafi to abinda aka yi wa sama wa'adi da shi zai zo mata sannan kuma ni aminci ne ga sahabbaina inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan na tafi to abinda ake wa sahabbaina wa'adi da shi zai same su idan za a samu ikhtilafat za a samu kashe-kashe za a samu tashin hankali da tashin kuma haka ya faru bayan tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kuma yace sahabbaina aminci ne ga al'ummata idan sahabbaina suka tafi to lalle abinda ake wa al'ummata wa'adi da shi zai zo mata kenan yana nuna mana bayan tafiyar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu wato ainihin annawa'ib wal masa'ib
da za su faffaru da fitintunu da tashin hankali da yawan cututtuka da yawan sabani da za a samu bayan tafiyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya tabbatar babu wasu mutane waɗanda suka kai su alkhairi. Hadisai da dama da ayoyi da suke nuna falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. In za mu yi bayani za mu yi ɗau lokaci mai tsaho. Daga ciki zan buga mana misali, me hukuncin mutumin da ya zagi sahabi? Hukuncin wanda ya zagi sahabi shine wannan mutum na farko dai munafiki ne. Na farko munafiki ne. Duk wanda zai ci mutuncin sahabi ko ya zagi sahabi munafiki ne. Na biyu yana so ya rushe maka sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba daya. Domin su suka zo mana da abin da muke yin shari'ar musulunci. Sallan nan da muke da alwalar da muke da komai su suka zo mana da shi. To in ka zage su ka bata abin kenan. Kamar irin su Abi Huraira, irin su Anas bin Malik da sauransu. To kaga yana nuna mana cin mutuncin sahabbai bai dace ba. Sannan kuma hukuncin wanda ya zagi sahabi wato kamar yadda Imam Ahmad ya faɗa cikin kitabus sunna cewa alƙali tabbas shugaba zai masa hukunci, ba za a kyale shi ba, za a yi masa hukunci kuma idan bai tuba ba za a je a ɗaure shi a cikin kurkuku ɗaurin rai da rai. Wannan shine hukuncin zagin sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin magabata akwai Imam Abu Zur'a Ar-Razi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi da suka gabata, yake cewa idan ka ga mutum yana tauye daraja ko yana cin mutuncin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka sani wannan mutumin sunansa zindiki. Yan uwa, menene ake nufi da zindiki? In aka ce zindiki me ake nufi? Wato idan aka ce zindiki shine huwa man abtana al-kufra wa azhara al-islam, shine wanda ya ɓoye kafirci ya bayyana da musulunci. Ya ɓoye kafirci ya bayyanar da mai musulunci. Su ne ake kira irin yan kaga akwai wanda ake kira irin yan orientalist ko irin su al-mustashriqun wanda za su zo su bayyana maka musulmai ne su kaga sun sa alkebba da hula da rawani da komai, su zo su yi karatun addinin musulunci su tara mutane suna karantar da su, amma kristoci ne, kafirai ne, sai daga baya sun tusa mutane munanan aƙidu, daga baya sai su fito su bayyanar da cewa fa sun fada ma ba musulunci su yi. Kaga sun lalata mutane, sun gurɓata musu aƙida. To don haka wanda yake zagin sahabi lalle ko shakka babu zindiki ne, shine wanda ya ɓoye kafirci kuma yana bayyanar da musulunci. Saboda haka Allah ya kare mu daga cin mutuncin sahabbai. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wato ainihin darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai ci mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganin sa, Allah ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.